lamarin so ne na kama da juna. Abu mai suna ni fana damu furcin ƙauna haɗi na sirri sai an shaku ke ce mai suna ta bala'in nau ke ta bala'in ce fage na sura kin kai mace ke ce tushe na gani da jina na lamince ke ta bala'in ce wayo na dai wayo ga ta bala'in nan rike ni so ƙauna ke ta bala'in ce kin kama raina kin burkita min dukan tunani rike da gaske da ke nake mai daɗin zance rike ni baby in zama naki ni na amince san ki nake yi cikin farai na saya marece dukan jiki na gani da ɓargokin da sa ƙauna rike amana nake na baiwa sirrin raina dan kina a raina kaf a dare rana mai suna ke ta bala'in ce ga ta bala'i ta kin zama jigona ke ta bala'in ce ta bala'in ce. Na yarda da kai ka zo mu zauna ƙarshen raina, ka zama ajalin gani da jina ko cikin raina, cikin maza yau ni na ciro nawa na bala'in kai na bala'in ke ta bala'in ce na bala'in ga ta bala'in tau na bala'in wani rabin so ke ta bala'in ce na amsa na yarda ke ta bala'in ce zuma ta soyayya mun kurba da ni da baby ta na sha nai maye kun ga baby na fahimta ta ke ce zaɓi na ki sani ba ni ba juyawa kai daga muryarka a kunnuwa na ji sautinta ke kin kai mace gidana na so ki zamo tawa wayo na ce wayo daɗin so ne ya ruɗa ni siri na raina ke na sanarwa ki zo ki duba ni farfafaran so rike ka duba ka zama angona cuta ta sanki tana ta cina ta gama koda ni ga kyau na subba zubin kalar ki dai ya ruɗa ni wayo masoyiya daga ke ni na rufe kofata kin kama raina na bala'in kula da ƙauna na bala'in dan ke nake so na bala'in ke ta bala'in na bala'in ki zo mu gana na bala'in ta bala'in wayo aso ba kama da wane tsananin tsarin shi ga ta bala'in farfafaran so rike ka nuna ka ce da ni gashi ga ta bala'in zakin zamar so ta zarta saka wajen fadar ba ga ta bala'in